lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mun tara kudi kuma ana da canja kudi. Ba mu sanya da mu yi da kudaden da muka boye a randa ba fa. Ya ilahi alamina ya dami. Na tsaya ga annabi Muhammad. Shamsu. Malam Daliman ya kake ne? Ya kwana biyu. A gida. Alhamdulillah. Lafiya. Masha Allah. Kaga mu muna yawan bibiyan media. Sai mu ji labaran da baku ciyo ba. Wannan haka dake. Kafin in gaya ma ina fara ma wannan. Ina dika dali. Kudin nan da aka tara, da aka sata aka boye, a fito da su fa. Saboda za a canja kudi a cikin wannan wata. Za a canja 1000, za a canja 500, kuma za a canja 200. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan da aka cike a je a fasa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ku tara kudi ba za ku ci ba, sai dai kun fi gane kwaki da gyada. Ko? To yau ina jin danku akai hakan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka yi. Haka wannan abu yake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni dai na gaya ma kuma na fita hakin ka duk yadda muke da kai. Saboda ni na kaka garin nan ko ba haka ba. Yanzu Daliman kana nufi kudin da na tara na zuba a randa za su lalace idan aka canja wannan. Kwarai ma ko ana canja an daina karba idan aka ganka da wasu kuma irinsu na daɗin da yawa to me laifi ne kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga kai kuma ba za ka yi kyau a asali ba. Wallahi ba za ka yi kyau a asali. Yanzu ko kudi na dauka na kai banki za a tambaye ni a ina na same. Aha, in ka kai kudi banki za a ce a ina ka samo. Yanzu wannan abu dai mu masu kudi mu aka yi wa wannan ba talaka ba. Ko masu kudi ba ruwansa talaka ba ruwansa ya ci gaba da mu'amalarsa yadda yake kai ya wani bata zuciyarsa ba dan shi aka yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gaya ma dan haka yanzu Dalima ko ka samu yaranka ko wanne ka bude mai account ka lafta mai kudade ko kuma dai ka sanya za ka yi. Yanzu Dalima ban ji daɗi wannan albishin naka ba. Da na tan da ka zo nan gurin wallahi ba dan dauna. Haba Emmanuel. Wallahi ba dan dauna ba. Dan haka in dai baka to raina lebaci nan gurin ka tashi ka tafi. Yawa sabida dan iya buge ka zan iya make ka. Na san ai kudaden da ka tara. Kaga gidajen hayar ka sai ka ci gaba da karɓar. Inna lillahi motocin ka da suke shiga Lagos da Abuja sai ciki wannan kudi ne da kai kun tare su dan haka yanzu dole a fito a raba ko kuma ka fito da su a ce mai laifi ne kai. Aikin banda aikin mu. Yanzu Daliman yau na tabbatar da cewa kai makiyina ne wallahi kuma wallahi tallahi sai na ma rashin mutunci. Allah Daliman wallahi za ka dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mu masu kudi mu aka kasara a kasan nan. Saboda wanda ya tara kudi shine zai ya asara shi talaka ba ruwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.